assalamu alaikum barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin namu na takaitattun labaran web media Hausa. Inda za ku ji dalilan da yasa gwamnatin jihar Borno ta haramta bara a faɗin jihar. Ku biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken shirin na takaitattun labaran tare da ni Zahraddin Ali Dangoma. Gwamnatin jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya ta ce za ta hukunta duk wanda ta kama yana bara bayan ta sanar da haramta baran a Maiduguri babban birnin jihar da wasu ƙananan hukumomin. Gwamnatin ta sanar da cewa yin bara yanayi ne na ƙasƙantar da kai a cikin al'umma. Matsalar 'yan gudun hijira ta ƙara jefa al'umma a cikin yanayin bara a Borno waɗanda rikicin Boko Haram ya raba da gidajensu. Sai dai yayin da gwamnatin jihar Borno ta sanar da ɗaukar wannan matakin, wasu masu bukata ta musamman sun ce duk wanda aka ga yana bara ba shi da yadda zai yi ne. Shugaban kungiyar masu lalura gani kuma ɗaya daga cikin shugabannin gamayyar kungiyoyin masu bukata ta musamman a jihar Borno, Muhammad Mustapha, ya shaida wa BBC cewa akwai hanyoyin da ya kamata gwamnati ta bi idan tana so ta taimaki masu bara su daina. Ya ce abin da ya bani mamaki shine kwanan nan aka ɗauki malaman makaranta 4,000 ko 5,000 amma ba a yi aiki da dokar da tsohon shugaban Najeriya ya sa hannu ba, wadda ta ce a dukkan aikin da za a ɗauka a faɗin ƙasar nan to ya kasance an baiwa masu bukata ta musamman kashi 5 cikin 100 na adadin waɗanda za a ɗauka aikin. Ya ƙara da cewa a cikin nakasassu akwai waɗanda suka yi karatu amma ba a basu gurbin ɗaukar malaman da aka yi ba. To sai kawai rana tsaka a ce wai an hana bara. Muhammad Mustapha ya ce sau da dama ana yanke hukunci ba tare da an tuntuɓe su ba. Ya ce idan akwai wani shiri da gwamnati za ta yi wa nakasassu na moriya ko na jin daɗi, ai muna ganin baran kamar da kaskantar da kai ne, kuma akwai wasu wuraren ma da 'yan gudun hijira ne ke bara ba nakasassu ba. Masu bukata ta musamman ɗin sun mayar wa gwamnatin jihar martani bayan ta fitar da sanarwa akan haramta bara, tana mai cewa kaskantar da kai ne. Farfesa Usman shine kwamishina yaɗa labarai da harkokin cikin gida a jihar, ya shaidawa BBC cewa bara ba al'adar mu bane kuma ba addinin mu bane, kuma dama tuntuni gwamnati ta hana baran. Ya ce akwai hukumar tsangaya ta musamman inda da malamai da kuma almajirai za a ba su taimako don su nitsu su yi karatu ba sai sun fita sun yi yawon bara ba. Ya ce daga yanzu tunda an sanar da haramcin bara to ba a son a ga kowa a titi yana bara. Idan har aka kama mutum to doka za ta yi aikinta. Ana dai danganta yawan barace-barace a kan tituna a jihar ta Borno da matsalar 'yan gudun hijira waɗanda rikicin Boko Haram ya raba da gidajensu. Masu sauraron mu takaitattun labaran kenan daga nan web media Hausa. Ku biyo mu a cikin shirin domin sake jin wasu takaitattun labaran. Mun gode.